yallaɓai excellency a samu a sauke wannan shugaban ƙasa namu Bola Ahmad Tinubu domin ya addabi ƙasarmu, domin yana buɗe 'yan ta'adda hanya suna abin da suka ga dama a cikin ƙasarmu Najeriya. To don haka shine talakawa suka kawo kukansu suka ce riga da ya murabis. To mun ji ƙorafe-ƙorafen talakawa ga abin da yake damun su. To shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da fatan dai kana saurara abin da ƙarar da 'yan ƙasarka suka kawo domin rashin adalcin da ake musu a ƙasa. Kuma gaskiya a tsarin dimokuraɗiyya na Najeriya duk wani azzalumin shugaban ƙasa sauki shi ake. Yawwa excellency ga matsalolin da ke faruwa a ƙasar Najeriya. Su ne kamar haka, mun fuskanci yunwa ce ba wani abu ba, amma insha Allah shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce zai gyara komai. Amma excellency wannan fa yaudara ce ba wani abu ba, domin 'yan ƙasa su ba iya yunwa ce take damun su ba. Su babban abin da yake damun 'yan ƙasa talauci, rashin tsaro da rashin aikin yi. Excellency shine abin da yake damun Najeriya. Yanzu general me za ka ce kama da haka? Ba matsala, ci gaba da karanta. Su ne kamar haka, kamar rashin hanya da shauransu dai. Honorable IB za ka iya ci gaba da karanto mana matsalolin da ke faruwa a Najeriya. Wa excellency abin da yake faruwa a Najeriya wallahi ba iya matsala hanya ba ce. Domin na fuskanci abin da yake faruwa a Najeriya sakakin Bola Ahmad Tinubu ne da sauran makarrabansa. Saboda abubuwan da ke faruwa a Najeriya suna da yawa excellency. Ta'addanci, yanzu sai ka ga ɗan ta'adda ya fito fa yana faɗa abin da ya ga dama a social media, ya zagi wanda yake so, ya abin da yake so ya lokacin da ya ga dama. So ni excellency abin da na gano dai na gani gaskiya abin da ake da sa hannun wasu makarraban gwamnati ake wannan abin, saboda bai kamata a ce mutumin da yake jeji a ce yau an same shi da waya har yana bidiyo ya abin da ya ga dama, ya watsa abin da ya ga dama, ya zagi wanda ya ga dama, ya rashin mutuncinsa, kuma yana matsayin. Yaya kana da hujja akan wannan maganar da kake faɗa? Ni nake da dakikan hujjoji ma, ni abin da yake ban ma mamaki excellency, dan ta'adda zai fito live ya dinga zagin mutane yana ta'addancinsa, amma mu da mun yi magana za a zo har gida a kwamishe mu.